كوي والله بلا كلام مو كده بقى مال زكيه مو يا ام والله بلا ابدا ده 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 ba mu da sakewa hauka ai kuban ka zaka ci wallahi da lai yau gurin bojo tunda bojoji a kawo billahi da za Allah yau uban ka zaka ci bojo bojo ba ya gidan ne bojo ka fito ka bara mu wai an kawo yau ya ku ya huka ba huka ba ya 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 haba haba haka ne ki dake haba haba huka ba yana haba ba wannan wara haba bara wore ba haba ma wannan wara buga bai da ko bawon Allah nan ibi wata bai wa Allah ibi wata bai wa Allah a guje zai kwace mata waya kuma dama kai kai alƙori duk lokacin da aka mai irin wannan mutanen a kasu gurin ka sai ka yanke musu agara to dan uban ka yau ka zo gurin bojo yau yau ba da agara ka zaka ba gurin nan wallahi ka ba mutumin nan dare wallahi tallahi samiri a a ya hakuri a a dan Allah ya hakuri ya hakuri dan Allah gurin ka damu mu gaskiya gurin ka tara hanya ba mu da iko da ku fito da wayan wannan kai amma dai abin bai tsari ba wallahi ku dai Allah ku je ka gargaza shi insha Allah wallahi bosho kike haba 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 wannan mamun nan wada dan Allah ya hakuri za ka fito dan Allah ya hakuri wa wannan sassara shi ya an gama gundo gundo zan bar haba gundo gundo zan masa ya kamata insha Allah gundo gundo zan yi da shi kai barawo zo mana ka tabbata dai barawo waye ne ku barawo waye ne dai ke ko to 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 zo na yi wannan lokaci ina kaji kai kai kake yi sata waya ka dugo to baba kaji na ga maka to baba ka fanshe ni na gane baba bunan gudu gudu to baba na gode ita beka ita beka haka kurin yara ku da addabin mutane shikenan ku tara mutane ku saru wancan ku yanki wancan ku kwace waya ni fa so ne ban bubbuga masa baban da kana ne kace mun kai bosho dai to ai kai boshon shine tunda shi yayi alƙawari duk wanda aka kama akai masa shi sai ya yanke masa agara zai ci uwarsa ne zai gane kuskuren sa Allah ne ke yarinya kuma dama kyalewa muka yi da tuni ya kashe ta a kwatan mata waya wato al'umma mu muke yale yanzu ai zai gamu da bosho zai gane waye bosho gobe an ce da unguwar ne sata ba zai kuma zo amma ne ka sallah sallan gure ka mutu ina eh ka gama da shi ya gida wa an yanke mu agara ko dan iska dan yanke ya bara wannan ko ga gara dan barawo barawo ka amma kudi ma ku dan kai kuma shike nan dan kun ka barawo ba ku tashi kira sunan ne ba sai da kaje kofa gidan nan a dinga wani bosho bosho dan ba kai kare kori da an kama barawo sai zai yanke magara haka ne wa wato gane gidan nan da dare idan kenan ni yanzu kada rubun ka sake shi tuni kasa ke shi da wannan kuwa ka gaji sai ku tura da tanwo je amma ka ko ku zo kofar gidana Allah ka shi sai ku zo kofar gidana kai handa ne na maka ne kai alƙawari duk wannan kama akama akama ka buki kuma an kawo ka sai kin magara to to yanzu sun ba ban saka ki ba na rantsi da Allah wato baka da ki barawo ba amma ni zaka da ki me za ka dauki barawo ku shin komai kafa gidana kuma rage kira sunan na ba ya gane ya gane gidana kenan yanzu kai ga abun duka baka da kar ba sai ni zaka da ka da yake baka da mutunci ni ba abun duka ka kai mun ba waya na ka sake shi ni ba abun duka ka kai mun wancan kwararan ka sake shi kute na wancan kwararan ne cikin yana na sake shi yaro ka kaji dan mahu dan mahu wallahi wallahi da mun sassakin barawan nan zakai eh wallahi sai mun ragargaza shi kamar ya ku wallahi sai mun ragargaza shi sai ku ragargaza shi amma ba ku zo kofar gidana kai fa kace a kawo fa dan na ci kuma a kawo sai ku mun waya in mun sami ku amma ni daga ci kofar gidana to shine laifin mu eh kware kuwa to mun kama kashi a dan to shikenan to shikenan daga yau ka ma muna harkar kwamiti amma dai ne zuwa muna zuwa harkar muna harkar kwamiti tunda kada ba barayi hanya suna zuwa ni ban bayar bayar mu hanya ba amma dai dan me sai da aka je kofar gidana aka bojo bojo wato su gane gidana ziyo gangon su to me sun gane ba dan kwamiti bane kai kai ba dan kwamiti ne eh kai ba dan kwamiti ne mai aikin ka tsoron barawa kake kenan ka amma budi kai wallahi dai da rana sa haka ne kai ba tsara shi nan wallahi marbu kai ma dai kun tsara shi tsara shi amma yayin ku tafi shi kai da kace a kawo kai ku kai mun kofar gidana shi kai kace a kawo ba su sun tsara ni kenan ku su tsara ni ina ne gani Mama na kuje mu dan yayya. Ha? Maka wala ka kike ba? Ai wallahi ba wala ka kike. Kai ba kace ba a kama. Imuwa. Barawo. Ni ta ga mu da kai mu gidan kai mun kama gidan. Eh? Wai tsoron su kike ji kai? Ni ba tsoron su ne amma dan me za ka yi irin gaje bojo bojo. Kai kace bunna. Da yi ne. Wallahi ni ba na san wannan barawo wallahi ni ba ruwa na da maganar shi.
kai barawun bane kai ko ko mun ko nan ne maka siri kai barawun bane to ada ba to ada nayi ata to to yanzu ba na daina ba na tuba ata madalla barawun ne na kai kika tsakanin ogunwa sata da shi muke sata ne shi ma ba da barawun ka ga mu ina ne mu je mun yi sata da kai kai da ba barawun bane in kai ne kai zo kai yanzu ka duba ba sa da tabo ne na duka ba ya ci an saki barawo to ba ci an tubu ba kai ka saki barawo ba ya ci an tubu dan Allah dan ba ya ci an tubu ba to tunda mun tuba me ne jaki ko tunda ta fata ta fata jaki eh to ni yanzu akuya ce fa na kama sau daya amma tuwa aka kai ni gaban me gari tunda me gari yasa aka zane ni shikenan fa na daina wannan sata sai sau daya da naje liman to ai sai ke magana da kusa ashe duk barayi ne ku muke tare to amma dai mun dena ku Allah ya so ku kai me yi makai ma ba kwanda ba ba gwara mani ba eh ba gwara mani ba Abuja bake zuwa zan ga maka abun da yake abun gon nake yi zan ga maka abun da yake abun nake yi me nake in ba gongon ba Allah alquran zan ga maka to ka ga masa me nake yi a to gongon nake yi Allah zai taba cari ni barawo bane ko na je masallaci na zaci takalmi to kuma eh haka ne mana yanzu to ne yanzu Abuja za ga abun da yake a a wannan da ya sata a masallacin jalli ai wannan magana da ai da ne ai sata ba da ba Abuja bai ke zuwa ga in falaka ci mutuncin barawo amma dai kai sai mu ci mutuncin okay duk barayi da ku wallahi da ba mun tuba eh da ba mun yi mun tuba to ai ba na wallahi dan donar barawo ga donar da nake in dai ku barayi to zan ga maka abin da ke Abuja me nake yi ha ruwa suke daba guda Abuja me nake yi mun dasa su nan ga ma so abin da za ku fada sai ku fada amma dai da zama da barawo ga da zama da munafi